Masu kallo da sauraron mu barkanmu da sake saduwa da ku a wannan ƙayataccen shirin namu na Haske Talkshow. Wannan dandali ne da muke raba juna labarai, ra'ayoyi tare da warware matsaloli. Ku kasance tare da ni Babban Salisu Aminu domin gabatar da wannan shirin. A yau za mu tattauna wani muhimmin batu da yake faruwa tsakanin makiyaya da manoma. Haske Talkshow. A tare da ni yau akwai babban bakonmu chiarman na Fulbe awareness. Babban bakonmu barka da zuwa wannan dandali namu na Haske Talkshow. Barka da. Muna so mu ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko sunana Ahmad Muhammad, wanda yake ni haifafen Jigawa ne, karamar hukumar Kaugama local government da ke Jigawa state, wanda ni ne chairman na wannan kungiya ta Fulbe Awareness and Peace Orientation Association, wanda kuma wannan kungiyar tana wayarwa da Fulani kansu da kuma nuna musu mahimmancin zaman lafiya da kuma rashin ɗaukan doka a hannu. Masha Allah. To barka da zuwa wannan dandali namu. Haske Talkshow. Haske Talkshow. Muryar zuciya ta al'umma. Haske Talkshow. Fitilar haskakawa al'umma. Chiarman, a matsayinka na shugaba a takaice, menene asalin rikicin manoma da makiyaya? To, wannan abu ne wanda yake mai faɗi, sai dai mu ɗan kawo ɗan kaɗan daga cikinsu sakamakon yanayin abubuwan suna da yawa. Na farko dai, a baya an yi ƙungiyoyi da yawa na Fulani, wanda kuma har yanzu rikicin nan yaƙi cinyewa. Wanda tun daga farawar mu wannan kungiyar, ina ji mun yi creating din kungiyar nan 2018, kaga yanzu muna wajen shekara 7 kenan ko 6 zuwa 7 din. Wanda abubuwan da muka dan yi hanga da kuma tun da mu muna shiga asali inda su Fulanin suke zaune cikin rigagen su, amma babban abin da ya fi haddasa wannan matsaloli bai wuce tsakanin su makiyaya da manoma. Dan abu ne karami yake haddasa wannan matsalar, wanda kuma akwai waɗanda suke da alhakin magance wannan matsalar kafin ta je ko'ina. Waɗannan mutanen wanda suke da alhakin magance wannan matsalar sarakunan gargajiya ne da kuma jami'an tsaro a mataki na local government. Don na ce sarakunan gargajiya tun daga kan mai unguwa har ya kai bulama, to su ne wanda idan matsala ta faru, domin me za ka je ka tarar da an samu kilashin tsakanin manomi da makiyayi. Misali, bafulatani ya je ya shiga gonar manomi, abin da ya kamata din, abin da ya shiga yayi ya barnata, ya kamata a ce an bi wasu hanyoyi wanda tunda su a zamantakewa nasu na ƙauye wanda wannan abin yake faruwa, ya kamata idan yaro yayi barna, kuma mutane ne, society ne wanda suna zaune guri ɗaya a tsakaninsu, kowa ya san kowa. Kamar example, kamar misali unguwa ce wanda aka zaune, wane ya san wane, iyaye da kakanni. To abin da yake faruwa yake kawo wannan matsalolin, sai ka ga bafulatani ya yi barna, wanda shi mai gona ya zo ya ga bafulatani, ya san shi, ya san mahaifinsa, ya san kakan shi. Kaga abin da ya kamata ya garza ya tafi gurin mai unguwa ko ya tafi gurin bulamansu ko mai jama'ansu ko harɗansu, ya ce dan wane kaza ya yi min barna. To amma abin mamaki, sai ka tarar ba zai bi wannan procedure din ba, ba zai bi wannan matakin ba, sai ya je kai tsaye, sai ya ga yana kokarin ko dai ya kama dabbar shi bafulatani. To shi kuma ka san bafulatani a jeji tamkar zaki ne a tsakar jeji. To bayan da za a yi kace bafulatani kace ya zo don ya ma barna, ka san shi, ka san iyayensa, kuma kace karfi da yaji sai ka kama ɗaya daga cikin saniyarsa ko kuma ɗaya daga cikin tumakinsa, duk dai nau'i na dabbobin da yake kiwatawa. To a nan gurin ake samun matsala, saboda shi yana ganin kan cewar to ya za a taɓa masa saniyarsa.
sannan kuma na biyu in ma ba saniyar ba sai ka ga su manoma sun yi ƙoƙarin ya za su yi sai sun bi ɗan bafulatanin nan ta gudu sun je sun kama shi sun kai wa jami'an tsaro wanda kuma wannan ba aikinsu ba ne ba. To ya kamata a ce to wannan abin a nan ne ake samun kilashin. Domin samu matsaloli da yawa tun da farawar mu wannan kungiyar an samu matsaloli da yawa wanda ta haifar da har rayuka an rasa ta wannan hanyar. Wanda ina ji bai wuce sati 2 baya ba a wata local government ɗin a Jigawa haka ta faru. Daga yaron ya zo ya yi barna suka zo suka ce sai sun kama masa abin nan dabbarsa. Shi kuwa sai ya ɗauki doka a hannu. To yana ɗaya daga cikin wannan kungiyar tamu na cewar mu wayarwa da Fulbe awareness din mu wayarwa da Fulani kansu domin mafi yawanci ma yanzu Fulani wasu musamman wanda suke zaune cikin rigaje ba su san mecece doka ba. To ya za a wayar da kansu ma su gane mecece doka. To wannan dai abu na farko kenan, wannan a ce sai an kama dabbar shi ba Fulatani kenan da ya barna. Wani lokacin na biyu kuma a ce za a kwace makamin da yake hannunsa ko kuma a yunkurin sai an kama shi karfi da yaji an kai hannun hukuma. Madadin tun da an san shi an san iyayensa a kai report na cewar ga ba Fulatani wane kaza dan wane kaza yayi mun barna. In ka kai su kuma jami'an tsaro sai su zo. Kuma yawanci ma matakan da ake bi jami'an tsaro za su kira bulaman gurin ko dagacin gurin. Tunda yawanci a Jigawa abinda suke kiransu bulama suke cewa ko mai unguwa. To sai a kira mai unguwar a ce dan wane kaza yayi barna kaza ya shiga gonar wane ya kawo ƙara bulama muna so ka kawo mana shi. To kaga in an bi wannan waɗannan matsalolin wancan ba za su faru ba. To ni a nan gurin abin da nake kokari in fahimtar da al'umma da su tsakanin makiyaya da manoma ya kamata manoma su gane kan cewa duk wanda ka sanya maka barna inda ya katar da shi to tun da ka riga ka san shi ka san iyayensa to kada wani manomi ya yunkurin ya ce zai kama dabbar Bafulatani ƙarfi da yaji ko kuma ya ce dole sai ya kwace makamin da yake hannunsa saboda suna ganin an kwace sandar Bafulatani ko an kwace addarsa zai kawo kansa ko kuma a ce ƙarfi da yaji wani lokacin kiwon nan ma ƙananan yara ne suke yin sa to sai a ce dole sai an kamo yaro an kawo shi. To amma me yasa duk lokacin da ake irin wannan rikicin tsakanin manoma da makiyaya Fulani ake zargi kai tsaye? To ai idan ka kalli ita hukuma ko ita tsari na hukumar wannan ƙasar tamu ta Najeriya kuma duma inda take ai wanda ya riga ya kai ƙara ko da ba da gaskiya ita a matsayi ta jami'an tsaro tunda mutum da ya kawo ai ya biyo hanya ce yana neman zaman masala neman zaman lafiya. Bayan da za a yi ko da an kawo din idan shi ka kaddara ba Fulatanin shine bai da gaskiya ko kuma shi yake da gaskiya to tun da bai garzayo ya kawo kansa ba wanda wannan abin a junansu ma hakan tana faruwa domin ko a satin nan mun yi irin wannan kesin a satin nan a junansu ne su Fulanin aka samu saɓani to da aka samu sai wani ya shiga cikin zancen wanda yake Bahaushe ne da ya ga zancen sai ya bawa shawara ga su waɗanda suka yi dukan suka yi ɓarnan su marasa gaskiya sai suka garza sai suka kai ƙorafi police station dole kuma daga ƙarshe da aka je kaga waɗancan tunda ba su kawo ba to wannan abin da yake faruwa rashin wayewar su Fulani da rashin sanin mecece doka menene hukunci shi yake jaza za gano lokacin da gaskiyar tasu amma tunda su aka riga aka kai dole ƙarshe sai ya game su din rashin gaskiyar ta dawo kansu. To wannan ɗaya daga cikin wannan tafiyar ta ta wannan kungiya ta Fulbe Awareness and the Peace Orientation Association da Fulatanci muna kiranta Fulbe Anden Ko'ime. Duk wanda yake ba Fulatani an ce Fulbe Anden Ko'ime ma'ana Fulani mu san kanmu. Mu su waye da sannan kuma ya muke yanzu sannan gobe mu ya za ta koma. Haka. To wannan shine abin da yake jaza za a gani lokacin da aka ce rikici za ga Fulatani shi ake dora laifi. Haka. To akwai sannan na biyu sannan a na farko da na biyu da na uku sai kuma babban abin da yake haddasa tsakanin fitina tsakanin manoma da makiyaya cin burtalansu encouragement kenan da cin burtalansu da gurin kiwonsu da jejukansu wanda misali za ga at least ya kamata a ce burtali ya zama an samu mita 50 tsakani shine wanda Bafulatani ko da yaron ne irin wancan yaran da suke zuwa kiwo idan burtalin yana da faɗi abinda ake nufi da burtali labin Fulani inda za su rinka wucewa to yanzu kuma sai aka waye gari an tsuke shi ya koma gonaki to dole ne bayan da za a yi sai an yi wannan barna
to wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da sannan kuma sai ka je ka tarar mashayar ruwan fulani at least ya kamata a ce an samu wannan kowane bangaren sa an samu mita 50 ko 30 ko 40 tsakani wanda ba ga asalin inda falkin da za su sha ruwa kuma akwai sauran distance akwai sauran gurabe wanda bayan sun yi din za su iya kare dabbobinsu su har ma su yi kiwo a gurin wanda asali a baya haka abin yake. To yanzu kuma sai aka samu sakaci na wajen su kamar yadda nake gaya ma sarakunan gargajiya tun daga kan su daga tai hakimai da sauran su masu unguwanni. To wannan kuma da sauran haɗin kan wasu ƙungiyoyin na fulani sai ake haɗuwa ana encouragement ɗin gurin. To gurin sai zai zama yayi kaɗan ya gurin ya tsuke to bayan da aka iya dole yara za su rinka faɗa. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasa wannan fitinar tsakanin makiyaya da manoma. To ciyaman, akwai rahotanni da ake cewa wasu makiyaya na shiga gonaki da gangan don su lalata amfanin gona. Shin kuna yadda da wannan batu da ke faruwa? To, shi kasan duk inda al'umma take. Akwai nagari, akwai akasin haka. Akwai kuma kowa tunaninsa daban. Amma dai in dai aka samu bafulatani wanda ya san kiwo kuma ya san ciwon kansa. Babu yanda za a yi haka siddan. Shi ma fa yana noman nan. Ya san kuma daɗin gona, kuma ya san daɗin amfanin gona. Ni a nan ba zan ce kai tsaye ana yi ko ba a yi ba. Amma duk bafulatani in dai ya mallaki hankalin kansa ya san kiwo, to gaskiya da wahala ba sa dabbobi direct a cikin gonar manomi ba. Sai dai in akasin haka, maybe wani za a gani wasu sun kwana ba su yi bacci ba, wani za a gani bacci ne, wani kuma wani abu ne ma yana zaune bai ma ankara ba, kawai dabbobin saboda kasan su shanu daga guda ɗaya ta shiga in dai suna haɗe guri ɗaya suna ganin ƴar uwarsu guda ɗaya ta faɗa sauran gaba ɗaya tahowa suke. Idan hakan ta faru me kuke kokarin aikatawa? To alhamdulillah mu dai a yanzu a wannan tafiyar da muka fara ta a tsarin tafiyar mu har kullun ana ta kira na kuma duk inda aka samu wannan matsalar kullun abin da nake gaya musu ne in irin wannan ta faru zan ce su je police station. Mai gona in dai ba a samu maslaha tsakaninsa da fulani ba to a kai maganar hukuma, su 'yan sanda sai su zo su duba su a turo su zo gonar su duba barnar da aka yi. Mu kuma za mu gaya fulani duk barnar da ka yi ka biya shi haƙƙinsa. Domin in ma baka biya shi haƙƙinsa nan ba in an je lahira dole za ka biya shi. Hakan. To wannan rashin wayewar a da nake gaya maka, sannan kuma wani lokacin akwai wannan gillin na kan cewar ai asalin gurin nan jejinmu ne, burtalinmu ne. To watakila an biyo ta wata hanyar kuma aka mallakawa shi kuma wane wannan. To wannan gillin wani lokacin yana iya haddasawa sai ga mutum ya je ya jefa dabbobin a cikin wannan gurin. Domin me yana tutiya asalin gurin ai kawai an fi karfinsa ne bayan da aka iya. To amma mu in muka samu irin wannan muna kaiwa gurin akai gurin jami'an tsaro musamman police station ita ce tafi kusa daga su din, ko kuma irin gurin civil defense wanda fulani suke ce musu jarkwala, wanda za su je sai a zo a duba kimar abin da aka barnata da kuma shi wannan bulaman gurin ko mai jama'a ko what do you call it wannan mai unguwa sai a je sai a duba sai a yi kisasi. To wannan barnar ta nawa aka yi. To a nan gurin ma fa akwai matsaloli wanda fulani suna cikin matsala sosai, wanda wannan abun sai ga mutum ya je ya yi barnar da idan kiyasin za a yi bai wuce barnar da ya bata wuce ta naira 10,000 ko ta 5,000 ba. Amma wallahi malam baban gida abinda zai baka mamaki sai kaga an ci bafulata ne naira 100, 150 akan wannan. Akan wannan tara kenan. Tara. An ci shi wannan tarar. To kaga rashin wayewa ce wanda su kuma idan suka je wani lokacin kuma za ka gani ma wannan tarar fa a gidan dagaci ko a gidan mai unguwa a nan za a haɗu a yanka wannan tarar. Hatta wannan police station DPO bai sani ba, civil defense bai sani ba, ba a kai hannun hukumar ba. Kuma anan za a yi anan za a yanke hukuncin, anan za a yi komai kuma sai a je a ce to kar ka san ba fulatani idan ka ci tara zai bada kuɗi. Ranar da ka yanka in dai ba ranar kasuwa bane ba ka samu kuɗin ka a ranar ba. Idan misali an yi abin yau Alhamis to sai ce to misali gobe Juma'a a bari in an ciwo kasuwa za a zo a biya. Wani lokacin ma shi waɗannan jami'an da suka shiga tsakani akwai wasu kungiyoyi namu na fulani wanda a bayan haka suke, kamar ni da nake ciyaman misali na Fulbe awareness. Sai yanzu in ce to ni sai mai jama'a ya kira ni ko mai unguwa sai mu zo mu haɗu sai mu je, saboda mu ma a cikin mu akwai waɗanda suke ha'intar fulani
sai in je ni za a zo a ce to shikenan ranka daɗe za a kawo kuɗin na rana kaza sai ya ji ya sai da a kasuwa sannan zai kawo. To wannan abun shi kansa za ga fulatani in ka ci wannan maybe zai je sai da saniyarsa ne ko ya je sai da tinkiyarsa ko ya sai da babban rago. To daga ya dawo ya san barnar da ya yi ba ta wuce ta 5,000 ba. To wannan ne yake faruwa sai gani da daddare ya je ya zagaya sai bi sai ya je cinye gonar gaba ɗaya. Saboda ai misali ba a yi masa adalci ba a cikin hukuncin da aka masa. To saboda haka kuma na ɗaya akwai karanci na fahimta da wayewa. To shikenan sai ya ce ai kwara ma a yi ta gaba ɗaya tunda dai barna ce akwai a wani guri da muka samu wanda ba fulatanin an zo an zalunce shi bai abin da yi ba a yi masa hukuncin da ya dace ba. Da ƙarshe da ya je barnan nan ba ta taka kara ta karya ba. Sai aka zo aka sai da saniyarsa. Da aka sai da saniyarsa. Da ya zo wanda kuma ya yi barnar gaba ɗaya tare ba ta wuce biya naira 10,000 ba. Sai da suka jaza masa ya zai da saniyarsa da ta haura naira 100,000. Aka zo aka biya kuma wanda ya kai karar shi manomi shi ya sayi saniyar an kai ta kasuwa. Kuma ya sake dawo da ita cikin garin ya zo ya ɗaure ta a gidansa. Kuma fulatani yana shigowa gari. Da ya zo kuwa ya ga saniyarsa shi ya dago da ya ɗauki saniyarsa. Da yanzu a nan gurin ka duba ka gani yanzu misali a nan gurin shi totally mai laifi ne amma shi a fahimtarsa tunda akwai karanci yanayin karatu a gurinsu tunda ba a basu karatu ba na ɗaya yawanci za a gani ba su fahimci arabiya ba su fahimci boko ba sosai akwai rashin wayewa shi a ganin sa ai shi ma zaluntarsa aka yi kuma gashi har saniyan nan yana gani ai ya ɗauko ta shi ma ya rama abin nan to wannan fa shine halin da su makiyaya suke ciki da kuma wani bangarorin su ma wanda suke sarakunan gargajiya na ƙasa da kuma me. Amma inda za a bi doka bisa daidai a fannin zahiri kai kana ganin shi ba a zalunce shi ba a hukuncin da shi da ya ɗauka ya yi kana ganin shi bai daidai ba? To ai misali a ka'idar dokar ƙasa ko a ka'ida ta doka ai tun da misali dora masa akai kuma bai samu wani shugabanci nashi na bangaren fulani wanda zai tsaya kwata masa haƙƙinsa ba kuma already waɗancan hukuma ce sun hada da hukuma an zalunce shi ɗin ko to kaga shi bai da wata hanya da zai iya kwatarwa kansa haƙƙin kansa ɗayan biyu ne daman in zai iya yin tawakkali ya bar wa Allah ya ce sai an je lahira kuma sai yake gani a'a shi yana da wata dubara tashi da zai iya ramawa kansa shikenan kaga to irin wannan abubuwan irin wannan kilashin din shine wani lokacin za ga har an kai ga rasa rai da makamancin kuma da tashin hankali da fitintunu wannan shine karka kara karka raga domin ni wannan ina ga maka zahiri ne kisa-kisan da naje kansu ne ba labari aka bani ba ni naje na tsaya a kansu. To ciyaman me yasa wasu makiyaya ke ɗaukar makami da a hannunsu maimakon su kai ga hukumomi a yi hukunci a kai? To abin da yake faruwa wannan shi ka san bafulatani totalinsa in ka ga bafulatani a masarauta tun daga kanta mai unguwa ko bulama ko hakimi ko dagaci a wasu guraben da suke faɗa ko kuma ka gan shi a police station ko civil defense ko makamancin duk wani dai jami'an tsaro bafulatani ba ka taɓa gan shi ya je haka siddan sai in matsala ta faru. To wani lokacin kuma zai zo shi abin da nake nuna maka akwai bafulatanin da na sani wanda na je kan kes shanunsa ne suka shiga gona ba tare da saninsa ba mai gonar ya zo yana ta zaginsa yana ta bashi haƙuri yana ta ba shi mai gonar haƙuri manomin yana bashi haƙuri amma ka san abin da zai baka mamaki da ya tashi sai ya ɗauki bayan yana bashi haƙurin da ya ɗauko wani itace sai ya daki saniyarsa sai ce to wallahi ka haƙure ni ka zagi uwata na haƙura ka zagi ubana na haƙura amma akan saniya ta baka isa ba take a gurin ya ɗauki sanda ya raɗe shi saboda su sun fifita wannan kuma bari in buga wani misali wani zai ji abin haka bambara kai kai ma ya baka dariya to amma yanzu ka kaddara kai ne yanzu ka kaddara yanzu wayarka ko account ɗinka da duk wani lalitar kuɗinka suke ciki sai ka ga wani ya zo yana ƙoƙarin ya haikin ɗin wannan account ɗin naka da Allah ba inda karfin ka ya kare ba to ba fulatani tamkar wannan shanun shine account din shi kware da gaske ina fata an fahimci misali to ba fulatani wannan shine account din sa haka yanzu akan wannan sai ka gani ko da iyalinka duk yanda kake da mutum inda zai kokarin ka ga zai ma kutse a cikin account ɗinka sai ba inda karfin ka ya kare
in kana gani kafin ka haƙura ka kai gurin hukuma za a iya cin maka ka yadda duk abin da za a yi ka ɗauki ka kwaci kanka tukunna kafin ma hukumar ta zo. To the same wannan tambayar da kai shine abin da yake faruwa tsakanin bafulatani wani lokacin za ga har ya ɗauki mataki a hannunsa. To kungiyar ku tana hana mambobin ta ɗaukan makamai domin yanke hukunci da kanta? Kwarai da gaske, domin wannan shine ma babban, domin duk inda muka je akwai local government da yawa a Jigawa wanda jami'an tsaro sun sani, wanda kuma muna da kyakkyawar alaka, muna da kyakkyawar fahimta da security agency. Idan mun ga matsala ma mu muke gaya musu, amma kullum abin da muke gaya membobi na har kullum, domin duk inda kungiyar mu yanzu ta yi tasiri a gurin, wallahi malam Babangida yanzu an samu ci gaba kaso cikin 100 a yanzu haka an samu 40 zuwa 45, wanda kuma har yanzu din nan ma ba mu zo ma mun yi inauguration mun gabatar, kawai kiyaye ne muke rike da su tukunna, ba mu zo ma mun gabatar su a matsayin shugabanni masu fawa ba, amma wallahi duk abin da zai faru za su kira. Kwanan nan akwai irin wannan kitsin ya faru a Jigawa, wanda tsakanin manoman da makiyayan ne, yaran su ne already gona ce an riga an gama kwashi komai, abin da ya rage akwai soko da ake yi, akwai gero wanda in ka shuka bana bara baɗi kai zai fito a gurin bayan wanda ka shuka. To bayan ya shuka ya je ya ebe asalin wanda ya shuka din, saura wannan geron ne ya rage, sai ya ki cire wannan, sai ya cire asalin wancan. Saniyar Fulani suna shigowa sai ya kama sai ya kai hukuma sai a ci kuɗi. To ranar nan sai yara ƙanana suka fito irin karfe 6 na safe suka yi kwamba din su, kasan kwamba suke yin za su taho kiwo. Da suka shiga kafin ka ce me sai mutanen garin yan ƙauyen sai suka taso musu da makamai. Yara ne ƙanana sai suka ruga suka tafi gida. Suna zuwa su suka gaya iyayensu ai ga abin da yan ƙauye kaza sun ebo makamai sun taso mana. Da suka zo kafin ka ce menene wakilin sai ya kira sai ya sanar, sai ce ga abin da yake faruwa, na ce ka ce musu in ba su aminta ba da Allah su kai maganar police station da yake kusa da su, sai a kai wa jami'an tsaro sai su shiga sai su ɗauki matakin da ya dace. Haka kuwa aka yi, mai jama'an ya je tunkare su manoma da makamansu da komai a hannunsu, ya ce da Allah in ba ku gamsu ba tun da barna aka da Allah ku je ku kai police station. To ciyaman, akwai Fulani daga kasashen waje da ke shigowa Najeriya ba tare da izini ba, shin hakan yana da taimakawa wajen rikicin? Akwai su hakan ko kuma kawai? Akwai su, tunda ai a Fulanin kamar yadda Hausa ake da Hausa 7 ko daban-daban abin nan, su ma Fulanin akwai wannan. Akwai asalin su Fulani namu na nan, akwai Udawa, akwai wannan Bokoloji, akwai Bororo, akwai gasu nan dai da yawa. To abin da ya faru ke yi wajen bambanci wanda suke yan Najeriya da wanda ba yan ƙasa. Akwai bambanci, hatta yanayin wasu ma launi na tsagunsu akwai bambanci, sannan wasu yanayin fulatancinsu akwai bambanci, sannan yanayin shigarsu da bambanci, sannan yanayin shanun ma kansu kowanne da nau'in irin shanunsu. To amma wannan abin da ni a fahimta ta, abin da ya hana abin da yake kawo wannan rashin shugabanci nagartacce ne na Fulani, da suka rasa shugabanci na Fulani ingantacce, shi yake jaza wannan. Domin da shugabanci ingantacce na Fulani bayan da za a yi wani ya hauro daga Nijar, yanzu mu ɗauka mu kamar nan misali in ka ɗauki yankin Jigawa tsakaninta da Nijar, da kamar mai gatari ita ce bakin boda. Yanzu idan da shugabanci mai kyau a wannan yankin, yanda za kamata duk lokacin da wani bafulatani zai hauro nan gurin, in dai da shugabanci Fulanin gurin dole za su gaya sun shigo. In suna da shugabanci za su sanarwa shugabansu, shi kuma shugaba na lokaci chairman na local government na kungiya na wannan yankin ko shugaban Fulani na wannan yankin zai yi sauri ya sanarwa, tunda akwai immigration a gurin sai ya sanar musu, zai yi kokari ya sanarwa da chairman na local government. Chairman na local government zai yi kokari a sanarwa da jami'an tsaro duk nan gurin, kaga za a iya dakile abin sai a zo, tunda ba za ka ce ba Fulatani shi ko ina ma kasarsa ce. Ka san wani abu kuma, domin ba Fulatanin Nijar da Fulatanin Najeriya da na Cameroon da na ina ne suna iya shiga kowace ƙasa su je su, amma idan da ya kamata ƙasa a gwamnatance misali in an ware an gane in mutum fitinanne ne to sai a zo a saka sai a ce to tunda ba za a hana ka shiga ƙasa, amma tunda kai fitinanne ka koma ƙasar ka. Sannan kuma inda ko ina akwai wakilcin shugabancin na Fulanin kamar yadda ko ina ake yi, to kaga yanzu misali mutum ya shigo Nijar, daga Nijar ya zo ya shigo Najeriya, to kaga sai a kira shugabansa na Nijar da shugabansa na Najeriya sai su haɗu, me yasa wane yafi karfin ku a ƙasar ku, me yasa wane yake kaza. Kuma akwai wani abu mu Fulani wanda muna Allah da muna kokarin yanzu mu ga mun magance wannan. Fulani mu yanzu misali ina da dan uwa na san yana da laifi,
idan hukuma ta zo jami'an tsaro suka zo neman sa zan nuna ma zan ce ban san inda yake ba zai bada shi ba zai bada goyon baya yanda za a hukunta shi ba. Amma mu a tafiyar mu muna kokarin mu nuna wa Fulani duk wanda ya laifi ku fito da shi ku nuna shi ga laifinsa, domin rashin nuna shi zai jaza matsalolin su yawa a bangaren, kuma wanda in sun tashi kuma ba za ta tsallake ku ba. So ciyaman, duba da yanayi na lokaci, tambaya ta kusan karshe, idan kai manomi ne me za ka bukata ga makiyaya daga makiyaya? To abin da ya kamata in dai manomi ne, abin da yake bukata ga Fulani na farko su kiyaye masa amfaninsa gonarsa inda ya noma. Na farko ya kamata Fulanin nan, tunda kamar yadda na faɗa a baya, duk an sun juna kuma duk environment ɗaya ake zaune, duk guri ɗaya community ɗaya suke zaune. To duba da yanayi na lokaci, menene sakonka na ƙarshe? To sakona na ƙarshe, ina jan hankalin Fulaninmu da kuma su manoman gaba ɗaya. Ba yanda za ka yi ka raba tsakanin Bafulatani, manomi da makiyayi. Babu yanda za su rabu, babu, a haɗe suke. Abinda muke kira gaba ɗaya jan kunne gaba ɗinsu, ko saƙon da nake ƙoƙarin isar musu, da Allah kowa ya kai zuciyarsa nesa. Kai manomi in an maka, da Allah kai ƙoƙari, akwai shugabannin Fulani, da Allah kai ƙoƙari ka sanar musu. In ma baka sanar da shugabannin Fulani, da Allah kai ƙoƙari ka garzaya police station ɗin da yake kusa da kai, domin ka kai a kirawo Bafulatanin nan a zo a zauna. Saboda ina jin daɗin aiki da jami'an tsaro, especially 'yan sanda. Saboda duk lokacin da muka je muka kai musu abu, za su kira su zo a regaye a tantance sai abin da ya kamata. To su ma kuma Fulani, ina jan hankalin al'ummar Fulani da Allah ku ji tsoron Allah, ku daina shiga yanda kuma kun san ciwon noma, da Allah da annabi kuma ku kiyaye, ku daina shigar gonakin masu makiyaya kai tsaye, saboda wani abu in an maka a matsayin ka na manomi, wallahi wani kuma abin haushin lafazi da rashin awareness da Fulanin ba su da shi, yanda muke kokarin yanzu mu ga mun dora su akai. Lafazi, sai ka zo malam baban gida, ka zo ka tarar da mutum yana cikin gonarka, ta dauko yabanya, ka san ni na san ka, na zuba maka shanu, ya kamata da ka zo ka tarar da ni, zan ce malam baban gida dan Allah kai hakuri. Kamar rashin wayewar mu, rashin awareness na Fulani, in ka zo ka faɗa sai ce ka je kai duk abin da za ka yi ma ka je kai. To kaga mu ma kaga nan bai biyo da hanyar da za a bulle ba. To kira ga nake da Fulani, da Allah duk lokacin da ka tabbatar kayi wa manomi barna, ka bashi hakuri, kuma ka nemi ku sasanta da kai da shi, ka biya shi haƙƙinsa. To ciyaman, mun gode, muna fatan wannan kira da aka yi masu wanda aka yi domin su suna sauraro kuma suna ji. Ina kuma godiya da wannan wannan gidan abin nan din naku na Haske Talkshow. Na Haske Talkshow, muna masa fatan alkhairi, kuma Allah ya sa ya ɗaukaka ya fi haka. Mu kuma insha Allah nan din ya zama mana kamar gidan Allah ya ta. Wani sako da muke so mu isarwa, tun daga kan su ita gwamnati da kuma jami'an tsaro, da duk wani abu dai wanda zai kawo zaman lafiya tsakanin zamantakewa tsakanin manoma da makiyaya, kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi ƙoƙari mu isarwa da gwamnati don a gane, kuma don a haɗu a gyara wannan abu. To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku same mu a YouTube channel namu mai suna Bangis Media Concept. Ku danna mana liking, subscribing da share. Mun gode. Haske Talkshow. Haske Talkshow. Muryar zuciya ta al'umma, Haske Talkshow. Fitilar haskakawa al'umma, Haske Talkshow.